ina da buri wata rana a ce ni ma na fara yin fim ɗin kai shi ne buri na dama. Ni dai sunana Hauwa Abdullahi kuma an haife ni a nan Kano a Kwalli aka haife ni, amma asali na ni baka tsini ne da kula ta maka tsira. Kuma na yi makaranta a garin Kano nan kuma haɗin nan. Duk dai karatu na yi a Kano sai kuma na je na secondary school a Mani. To na yi wannan health technology kan kiya fannin wannan pharmacy. To amma dai daga baya kuma to duk dai ina yarinya dai in dai game da fim ne sai ina yarinya dai, to ban da wani abu haka in mun zauna haka da yara sai dai in fito muku ku zo mu wasan drama. Haka dai nake, to ban san cewa daga baya irin abin zai zo ya zama ashe abin da zan zo in yi kenan a rayuwa. Tun ina yarinya dai gaskiya nake son abu. Tun ɗin da na fara ballagaza na fara da Jamila na gudu da Bosho, shi ne fim ɗina na farko ballagaza. Gaskiya yanzu ba zan ma iya tuna fina-finan da ne ba, gaskiya suna da yawa. Akwai kaga dai kwana 90 ɗin nan, mutane sun fi sani na sosai ma a cikin kwana 90. Yanzu akwai ya mace, ya mace dai to labarin dai ɗana ne haka mara ji a ciki. Ɗana irin baya jin magana haka, yana bani matsala a cikin fim ɗin ya mace. Gaskiya ni dama dai jarumi na dama tun farko Ali Nuhu sai Adam A Zango, amma jarumi na dama wanda na fi ji da shi gaskiya Ali Nuhu ne. A cikin mata kuma da su, a cikin mata ita ce jarumata dama, ita ce jarumata da tafi burge ne. Kamar yadda na taɓa gaya maka ne, ina da buri wata rana a ce ni ma na fara yin fim ɗin kai shi ne buri na dama. In Allah ya yarda, komai dai na Allah ne ko ba haka ba. In Allah ya yarda, gaskiya nakan ɗan kalli fim ɗin English fim haka. Nakan ɗan kalla haka, kuma ina so ma. Gaskiya harkar fim sana'a ce sosai, kuma in mutum ya rike ta da kyau, ya rike ta tsakani da Allah, ita ma za ta rike shi. Yawa duk yanda mutum ya rike sana'a, haka sana'ar nan za ta rike shi. Gaskiya ni alhamdulillah ala kulli halin gaskiya na samu amfani da dama. Gaskiya na gode ma Allah, na samu ci gaba kuma an sani yanzu ba kamar irin daɗin nan ba. Kaga alhamdulillah. Ni dai ban taɓa samun wani ƙalubale ba, saboda kowa ina zaune da shi lafiya. Ba zan taɓa cewa gashi wanda muka taɓa samun sa'insa ko wani ƙalubale, ni dai ban taɓa samun wani gaskiya. Ni
in dai gaskiya abincin gargajiya dai in dai na gargajiya ne ni abin da na fi so gaskiya ina son ɗan wake sosai.